To, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Sama'ila Abubakar. Ni ne sarkin tiken layin ƙananan dabbobi. Kasuwan awaki da raguna da sauransu haka ne. Mararraban liman Katago. Yaya yanayin dabbobi a wannan lokaci? To, a daidai gaskiya wannan lokaci dabbobi gaskiya suna tsada. Gana na gaskiya. A daidai wannan lokacin dabbobi suna tsada. Saboda dabban da yake baya kamar wata biyu da wuce baya, a misali aka iya sayan shi 70,000, yanzu ya kai kusan 100,000. kaga ka za mu ce yana tsada mu a wurinmu kenan. Babban rago kuma za ka samu 200,000, 200 da wani abu, 100 kuma akwai babban rago insha Allah akwai. To, raguna kala-kala ne dai a kasuwan nan, akwai su daban-daban. Na farko akwai ɗan ƙasa, akwai kuma udawa, akwai balamaye, akwai 'yan sudan, akwai kwararroji da dai sauransu da akwai su da gaskiya a kasuwan nan. Amma dai wa'innan su ne important wanda dai lokacin da ka zo kasuwan mura ba za ka rasa ba insha Allah. Idan mutum yana so ya kawo dabbansa ko akuya, wani shi ba kone misali yana so ya kawo dabbansa wani matakai zai bi? To, mataki na farko shine idan ka shigo cikin kasuwa, ma'ana akwai wanda suke saukara da gefen da kan hanya can babban hanya, za su kama hanya suna zuwa, akwai rabano wanda ake yin sa face dokan gwamnati kenan. Yana da kyau wannan idan an zo a bada shi, kuma suna kokarin bayarwa da dan Allah rabano na gwamnati. Sannan ka shigo cikin kasuwan nan, idan ka zo aka yi akwai kamar dillalai. Dillali shine wanda za ka bashi ya daure a igiya ya jira, idan Allah ya kawo mai saya kana wurin ana ciniki. Bayan an gama ciniki to akan zo akwai isanin da ake yi, wasu a ba da 100, wasu a ba da 200, musu dillalai kenan a takaice kenan. Akwai wani mutum wadda yake da wani yi a tsakanin mai sayar da mai sayarwa? To, gaskiya babu gaskiya wai wuce dillali sai mai sayarwa, ina ganin shi kenan gaskiya. Kuma babu wani bambanci ko da ba ko ne ya zo inda ya bi wannan ka'idojin shi kenan? Shi kenan ba wani bambanci gaskiya. Mu dai in dai a nan kasuwar ne tabbas in dai ya biyo wannan ka'idodin to alhamdulillah ina ganin shi kenan ba matsala. Wasu matakan tsaro kuke bi wajen tabbatar da ba cuci wani ba ko kuma wani bai cuci wani? To, alhamdulillah lallai muna da su da yawa. Na farko a kasuwar nan za ka samu ma'ana police a kasuwar nan, akwai civil defense, akwai dai sai dai hakan nan fararen kayi haka, sannan ga bijilan ma wanda ka gani tare da shi, sannan akwai 'yan kwamiti, akwai 'yan nobeli wanda suke mana aiki a kasuwar nan side by side gaskiya, kuma da cikin kasuwar. Tunda kai ne shugaban wannan sashi, mutane daga wasu kasashe da suke kawo dabbobi ana kuma su kawo suke zuwa saya. To, gaskiya mutane suna shigowa da kaya da nisa, su za ka samu Kamaru, Niger, sauran wurare dai hakan nan ga sunan dai. Wasu ma suna ganin cewa da suna ɗan raina kasuwan ne, amma in sun zo suka ji yanayin da kasuwa ke tafiya, kuma yanayin population ɗin mutane, yadda kuma ake sayan kaya, sai su gama sati su zo. Yanzu alabishiri a misali wurare da yawa wanda suke zuwa saya, kaga kamar irin dai a cire a misali Lagos, Port Harcourt, sauran wurare duk dai in ka bincika wurare da dama street da ka same su a cikin kasuwa. Ko da mutum daga ina ne yake zai iya zuwa ya sayi dabba ba wani zai saya ba wani damuwa. Kai dai mu ka'idodin da ake bi da kan gwamnati zuwa abin da ake yi namu na kasuwa ya bi shi. Sannan wurin fita akwai takardar da ake bara wobin kenan ya karɓe, saboda in case ko da ya je daga ina ka taso ko hukuma ko wani abu a hanya hakan nan za ya tsare ka a ce daga ina kake, sai baya daga wuri kaza nake gashi. So kamar a nan wani lokaci mutanen kamar irin su Mangu zuwa sauransu na wurare haka, wuraren da su dai gaskiya ga Allah suna tsawara doka akan hidiman kasuwancinsu, ba sa iya fita a nan mu a area mu a nan, dole sai an yi note da signing nawa da phone number na, saboda in case problem, kuma ana samun wannan problem din a kai. Za ga mutum ya sai kaya dauki hanya, ko police ko soja ya je tare shi cikin point, daga ina kake
a daga maraba liman katagun nake to me ne mutum naka ya ci a gashi sai ya duba ya gani daga ina ya ci daga maraba ranka din baka da baga phone number ni kuma ina bakin kokari na wurin kira in an kira in picking call in faɗi kuma tabbatacce daga nan yake daga maraba ta shi saboda a samu relief ko da yaushe ka kiran waya na bude ne gaskiya ko da shi ka kiran waya na yawa wannan takardar mu kawai muna yi ne a namu ne ko a nan a hannu ko muke rubutawa da hakan nan kuma bayar a ofishin mu ne ba hawa maje bane saboda mu ba mu da ba wai muna printing nashi bane saboda can ta layin mangun nan wasu gaskiya in sun sai kan sai su gaskiya ba za su bar nan ba sai an musu note saboda ana tare su a hanya kamar ba'i kenan ana tare su a hanya wanda ya sai daya biyu ana tare su a hanya ce daga na suka sayo kaya to sai muga tun da sun matsa suna sa dinga musu haka sun ce kawai a musu hakan yana da amfani saboda madadin jin shiga wani damuwa a ji ana ta ba su wahala tunda sun bar sun fito kasuwar mu ne kawai musu haka to ya gajiya kaga yanayin kayan mun kenan ko na gansu ko na gansu wannan ana iya kiransa uda wannan wannan ba duka irin wa'annan udawa kenan yawa wa'annan udawa kenan wa'annan su ne udawa kenan ka gane irin su wa'annan dukansu udawa ne wa'annan yawa wannan kuma shi ne dan kasa dan kasa shi ma kawon nasa kuma ɗaya da udawa to a shi dan kasa kenan shi dan kasa ne wannan duka udawa kenan irin wa'annan to shi lafiya to shi wannan shine muke gaya maka shi wannan ainihin balami ne kuma kwarojina nan to wannan shine balami kenan ka gan shi yawwa ga abin da ake dubawa a nan madalla ga abin da ake dubawa a nan ka gane yawwa bambancin kenan duk wani mai wannan abin shi yawwa balami kenan da nan haka to suna fitowa daga Chadi zuwa su Kamaru duk da layin kenan wayannan balamaye ne amma mata ne ka kalansu kenan ko wayannan su ne balamaye amma mata kenan wannan duk yan kasa ne wannan matan balama kenan ita ma balama ce wannan amma duk wayannan irin wayannan yan kasa ne yawa wayannan yan kasa ne aka yi a da sanuwa da ne to na ji wayannan kama a ce wayannan kaga duk masu namba ne wanda ka samu katakwalin Lagos sauran yawa wayannan duk wanda gan shi namba na an riga da an sai shi kenan na ka gan su duk wanda gan shi namba na an riga da an sai shi kenan ka samu shi namba ne ta an riga da an sai shi kenan kaga ga tauren ga akuyan kuma uda can gayi can shi ne mu je kansa yawa tajiji ne aka yi na je ban ganka ba ka je burga dole shi wannan nawa to kaga wayannan su ne udawa kenan ga farin su nan wannan nawa 170 wannan 170 kaga yanda ake yi kenan ranka dai wa ne wannan kaga wannan 235 yasa muke ce maka a ragoma ko 100 ko 400 shi wannan na gani duk
duk wani kayan da ya gan shi a nan na namba ne yan namba ne yanzu kamar wannan da akwai ya ka sami ya ka nemi shi a kusan 40,000 to matar akuya ma da ka ji wani aka ta yana akuya nawa aka ta wani akuya nawa 77 to Allah ya bada su zo mu fita ta nan wuraren mu akwai cinkoso na uku to Assalamu alaikum. Dan gyara kaɗan ko? Ala nasu. Kaya kamar da na gaya maka duk wani kayan da yake na anan lamba ne anan wani. Duk wani kayan da gan shi anan an riga da an sayi shi masu shi ne suka saya. Duk kayan lamban kenan ga su nan. Nan sai layin tumaki nan kuma. Na gajiya lafiya kalam lafiya alhamdulillah sannan ku fa ya kasuwa da sannu bari mu wuce kaɗan ko Alhaji sarki. Alhajin Allah ya aka yi lafiya Allah samu dace. Ta da lasan ya gajiya lafiya kalam lafiya kalam lafiya ya kasuwa to sannu mu fa lafiya ya kare makurin mu kuma to sannu madalla kai shi ne layin tumaki kenan nan lafiya gajiya lafiya kalam lafiya gajiya lafiya sannu tumaki can kuma zo mu sallaka sosai ana buga ga layin wayannan yan kasa kenan haka wannan nawa ka ce shi wannan nawa wannan fa badari wannan nawa ka ce shi wancan fa wancan matan dinkiya fa wancan matan dinkiya nawa 58 to ɗan jarida kana ji ko to amma mu yanzu babban matsalar mu a kasuwan nan shine ba mu da rumfuna ba mu da ruwa lallai kuma ana yawan zuwa a zo a dube mu ɗaya ba biyu ba babu adadi gaskiya mu zo mu yawata amma har yanzu dai Allah bai kama na ba Allah muna roƙo mai girma gwamna ya sake duba mu da wannan wurin ya sake duba mu da wannan wurin kaga yadda wurin yake ko daga nan shi ne tafa can yawon ne wurin shiga can nan wani aiki ne yawa wayannan awakin kiwo kenan wayannan amma duk wayannan yawwa wayannan ba wancan nan aka tiyata wannan wannan fa kaji ko dan jarida haska da kyau fa yasa muka ce maka kaya na yin tsada yawwa ba kuɗi amma fa kaya na tsada fa lafiya gajiya lafiya ya gida lafiya Musa ya zama hakuri mu kuma wallahi sai ka zo ka same ni adalla wannan nawa wannan akuyar wannan matar akuyar nawa ne Musa 135 ya kasuwa don sannu ba adalla ya gajiya ya kasuwa lafiya alhamdulillah adalla sun ma'anuzu ka zo ina neman ka da Allah ta ga da alai tasime nera kama sarki ma ya ce ya sai jaka ba kome ku sai a tsaye sarki ya ce mu jarida ne ya zo mu hira a faɗa masa da kaya yake ai ka gare dai kenan sannu ba adala sannunku za ga da kai baji alka madalla
kaji 360 shi wannan rago abin da ka tashi wannan fara da 60 haska yi sosai kaji ko? to bin san wannan fa ina da lalin wani agur 180 wancan 100 da 60 kuke magana fa da 60 fa kuke magana wancan ba kaga duk wanda zai sayar rago ya shirya ne yasa dan jarida ka faɗa musu da ke wanda zai sayar rago ya zo da kuɗi yawwa da gida ka lafiya alhamdulillah na zo ofis ya haƙuri sai ka zo lafiya alhamdulillah lafiya gaji alhamdulillah alhamdulillah kwana ya ƙare Allah ya gafarta amin summa Allah ya sa amin summa Allah ya fishe amin summa adalla Alhaji ya gajiya lafiya kalau lafiya alhamdulillah wallahi na dan fita ne kalau lafiya kalau sannufa sannu Alhaji alhamdulillah Alhaji sannu Alhaji wai ya har yanzu wayannan mutanen ba su so bane ka ya kasuwan nan ba mu da rumfa to alhamdulillah gaskiya kasuwan nan ba mu da rumfuna ba mu da bohulin mu guda ɗaya ne a kasuwan nan shi ɗayansa ne kuma na a taurin kasuwan jaki ne a nan wani sannan rumfa bayan wannan rumfan da gani na gwamnati ita ɗayanta ka ganta ma sai dai mu ne muke neman kuɗi mu ɗan sa kwano a kanta in ta so ta tashi haka ita ɗayanta ta rage a nan wani in ka hasa kasuwan nan gaba ɗaya ba wurin fanda gani a ce da wurin ɓuya ne ko da ruwa ko da rana gaskiya babu ina roko mai girma gwamna ya dube mu ta wannan wurin ba mu raina abin da yake yi ba kuma mun tabbatar yana yi muna yin su 100% gaskiya kuma yana mana ko mu yanzu ko a misali mu akan makarantar mu ko muka ga ai mu musa akan hidiman da ake a nan ba ma yin abin da ya kamata mu mutanen man raba maganan gaskiya amma a dube mu ta wannan a dube mu ta wani shashi daban tunda muka ga lalle gashi an zo an gyara mana makarantar mu kan okaci aka mana gyara mun sa na yi da mu to muna roko da dube mu ta wannan wurin dube mu ta nan cikin kasuwan nan har ga Allah ba mu da wurin shan ruwa yanzu majority da zamu bi da kai duk wani masallacin da ya ganshi a cikin nan wurin da ka samu yara ne suke tarawa su zo suna sayarwa to wani lokaci duk da gashi akwai bohula akwai gidan ruwa a nan ana sai da fiyota nan ba wani lokaci ka nemi fiyota ka sannan ka rasa shi daga rani to muna roko gaskiya da yi mu ta wannan wuri ina da number waya to number waya na 081 69 76 19 59 safan number wani daga wani ku yana so zai sai wani abu zai iya kira ka ji karin bayani wannan gaskiya ne to alhamdulillah